Faduma Zahra sanni yar manya, ni so nake ki kula da ni. Ni da sunan wanda Rabbi shi yayi zamani, Allahu kenan wanda yayi cuta yayi magani. Taimakan ni ilahu na bai cika ka sanar da ni, zan yaban bakurai shi ya Rabbi ai mani lamani. Rabbi na yi maka godiya baitukan da ka bani ni, na yaban masu miya Rabbi karo lamini. Yarda an gama baitukan ka sa albarka gani, yarda in ta faɗar ta sai ka ce ta zauna da ni. Rabbana yaba mallaki kai salatin minzali, Rabba har matan ma'aiki ka sa matar Ali, har sahabar rasulina irin su Ali adali, har da jikoki Hassan har Usaini asadani. Yau fani dai sallama nake gumba Qurayshiya, ya Karima ya Azima Zaki ya Sidiya, taimaka ki kula da ni ki amsa ya Radiya. Mai tarero mai tuka gidan aimani lamini, har yau ni dai sallama nake yi ga abar yabo, na nakin fifita yar ma'aiki sha yabo. Yar gidan annabi ta gidan da ake rabar rabo, sai ya dana zo da koko ne ki kula da ni. Sai ya da a gurin kamakin kama da mabajali, a gurin tafiya da zama da halin manzali. Sai ya da Allahu sarki ya yi miki hankali, sai ya da ko sau ɗaya ni ki yarda na ganki ni. Na Fatima mai tsayinki ya wuce hankali, yar ma'aikin Allah ce mai kyau da tozali. Yar Khadija uwar iyaye uwa mai hankali, na tsoka ce ta annabi hasken zamani. Faduma ke ce jinin ma'aiki tauraruwa, wanda ya zaɓe ki ya wuce ɗimuwa. Sai ya da duk makinki yana kan damuwa, gani na taso gidan ma'aiki a kula da ni. Wanda annabi ke ta so ba kamar matar Ali, ita annabi yake ba mazauni ku ji akili. Babanta ne shuma gaban kowa ya mai hankali, sai ya dana lallabo don Allah a kula da ni. Na faɗi masanni duniyar nan ai ta kushe, sai ya da'ir annabi lahira mata kuce. Na tabkin nan na alkausara madara
alfarmar ku ce. Sai ya da birnin sani dai ai min lamani. Sannu babar shurrafa wannan ba ce ku ce. Duk iskar da muke shaka wannan alfarmar ku ce. Za a tashi kiyama don a nuna isar ku ce. Shugabar mata ta aljanna ne ki kula da ni. Zahara sanni yar manya iso nake ki kula da ni. Sai ya da ranan nan kin aiko fagai da ni. Fadima na yarda na san kina tare da ni. Sa na ƙara shigowa ganin kiki lamuni. Sakan ɗaya sai ya dana na aimin lamani. Rabbi na yi roƙo ka yau salati gun Fadima. Har da 'ya'yan Fadima Hassan har da Usainuwa. Har ma'aiki sa da shi har miji gun Fadima. Sanni yar annaban annabawa tuntuni. Sai ya daki mun gurin zama dai ta banki ba. Dan mazaje sun mini nisa sannu mukarrama. In kin ce aya an gama za a bani gurin zama. Assalamu alaiki karima ki kula da ni. Na Fadima ran kiyama za a ga shagali. Sanda za ki hauta guwa ga manzo manzali. Za a ce mi kasu da kai za ki wuce a hankali. Raubiyar da muna cikin inuwar mai kyalkyali. Fadima yar shugaba aljanna kan gwarkuce. Idan annabi ya shiga sai ku ba ce ku ce. Fadima duk wanda ya ce na barku ya haukace. Sanni ya zara kamila a shigar da ni. Kiyama in an karɓo ceto za a munzali. Wannan rana mata suna gun matar Ali. Suna can sun kewaye ta tana wani kyalkyali. Sai ya da babar magata nan ai mata lamuni. Sai ya da 'yar annabi sannu mubaraka. Sannu Ummadiyatu Sadiqa masa doka. Tahira madahuriya wadda ta ga mala'ika. Kin wuce matsayai da yawa suna yi yaban kini. ‘Ya'yan sai da biyar ne ku je ku yi nazari. Babar Ummu Kulsumu da Zainab ‘yar Bashari. Al-Muhsin Hassan
Husaini ne na yi tafakkuri, sannan kakar shurrafa na zo ne a shigar da ni. Shehu Abdulkadir Jiyali madanta ne, Shehu Tijjani Abul Abbasu fasassanta ne, Shehu na ɗan fodiyo wannan muridinta ne, Shehu Alkabariyu in za ka je ka tafi da ni. Ni nan kunne zan tsaya a baiti gun Fatima, wanda ya Abdulla Gano ne shi sunan sama. Duk wuya digirin sibali barin ta Fatima, Fatima yardarki ne nake nema tuntuni. Fatima Zahra sanni yar manya, ni so nake ki kula da ni.